كل سوء ومكروه. أما بعد، فيقول المصنف رحمنا الله وإياه: فإن إلى فالمعصية عندكم بقضائه وقدره. والمقصود أن قوله وصوبة 36 والمقصود أن قوله ماض في حكمك عدل في قضائه. يا متاشي والمقصود أين؟ أنه ماض في والمقصود أن قوله صلى الله عليه وسلم ماض في حكمك ماض في حكمك عدل في قضاؤك رد على الطائفتين القدرية الذين ينكرون أموم أقضية الله في عبده ويخرجون أفعال العباد عن كونها بقضائه وقدره ويردون القضاء إلى الأمر والنهي، وعلى الجبرية الذين يقولون كل مقدور عدل فلا يبقى لقوله عدل في قضاؤك فائدة، فإن العدل عندهم كل ما يمكن فعله، والظلم هو المحال لذاته، فكأنه قال ماض ونافذ في قضاؤك، وهذا هو الأول بعينه. وقوله أسألك بكل اسم إلى آخره توصل إليه بأسمائه كلها ما علم العبد منها وما لم يعلم، وهذه أحب الوسائل إليه، فإنها وسيلة بصفاته وأفعاله التي مدلول أسمائه. وقوله أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري أروى بي المطر الذي يحيي الأرض، شبه القرآن به لحياة القلوب به، وكذلك شبهه الله بالمطر وجمع بين الماء الذي تحصل به الحياة والنور الذي تحصل به الإضاءة والإشراق، كما جمع بينهما سبحانه في قوله أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا، ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية، وفي قوله مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم، ثم قال أو كصيب من السماء، وفي قوله الله نور السماوات والأرض مثل نوره الآيات، ثم قال ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه الآية، وتضمن الدعاء أن يهي قلبه بربيع القرآن وأن ينور به صدره فتجتمع له الحياة والنور. قال تعالى أو من كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها، ولما كان الصدر أوسأ من القلب كان النور الحاصل له يسري منه إلى القلب، لأنه قد حصل له لما هو أوسأ منه. ولما كانت حياة البدن والجوارح كلها بحياة القلب تسري الحياة منه إلى الصدر ثم إلى الجوارح، سأل الحياة له بالربيع الذي هو مادتها. ولما كان الحزن والهم والغم يضاد حياة القلب واستنارته، سأل أن يكون ذهابها بالقرآن، فإنها أحرى ألا تعود. وأما إذا ذهبت بغير القرآن من صحة أو دنيا أو جاه أو زوجة أو ولد فإنها تعود بذهاب ذلك. والمكروه الوارد على القلب إن كان من أمر ماض أحدث الحزن، وإن كان من مستقبل أحدث الهم، وإن كان من أمر حاضر أحدث الغم، والله أعلم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bayan wani lokaci da muka dauka bamu samu ci gaba da wannan karatu ba
muna yi wa Allah subhanahu wataala godiya da sake bamu dama haduwa a wannan guri a wannan masallaci mai albarka masallacin juma'a da ke nan cikin jami'ar Bayero ta Kano a wannan safiya wannan yammaci na talata daren Laraba Laraba daren Alhamis yau muna tara ga watan safar hijirar annabi sallallahu alaihi wa sallam 1446 wanda kuma yake daidai da 14 ga watan 8 miladiya ta 2024 a wannan majalisi na mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna al-fawaid wallafar al-imam al-allama shamsuddin abubakar muhammad ibn abi bakar ibn qayyim al-jawziyyah rahimahullahu ta'ala wannan shine darasinmu na 42 a cikin wannan littafi inda malam yana mana sharhi akan hadisin Abdullahi dan Mas'ud hadisin da Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin littafin Al-Musnad haka Ibn Hibban ya fitar da shi a cikin littafin sa As-Sahih haka nan wasu daga cikin malamai na sunna suka ruwaito shi a cikin littafan su na hadisi kamar Abu Ya'la kamar Tabarani da Al-Hakim da sun ruwaito wannan hadisi Ibn Al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yayi sharhin sa sharhi mai fadi akan wannan yayi sharhin sa a wannan littafi na shi Al-Fawaid yayi sharhin sa a wasu littafai daban-daban amma sharhin sa a wannan littafi na Al-Fawaid yafi fadada shi مالك كتاب والمقصود أن قوله صلى الله عليه وسلم ماض في حكمك عدل في قضاؤك رد على الطائفتين القدرية الذين ينكرون عموم أقضية الله في عبده ويخرجون أفعال العباد عن كونها بقضائه وقدره النبي صلى الله عليه وسلم أعوانا حديثي كما رينا مكا كرن تاشي أبايا إنا تشيوا باب ونباوا دوانا أبو زي ساميشي na ainihin damuwa ko na bakin ciki sannan ya daga hannu ya addu'a ya ce Allahumma inni abduka wa ibnu abdika ibnu amatika nasiyati bi yadika madin fiya hukmuka adlun fiya qada'uk as'aluka bi kulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw ista'tharta bihi fi 'ilmi al-ghaib 'indak أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري ودهاء حزني وذهب همي وغمي إلا أذهب الله همه وغمه وأبدله مكانه فرحا قالوا يا رسول الله أفلا نتعلمهن قال بلى ينبغي لمن سمعهن أن يتعلمهن ما إنك صلى الله عليه وسلم يجي باب ونباوى wanda zai shiga damuwa ko bakin ciki sannan ya daga hannu ya ce ya Allah ni bawanka ne dan bawanka dan baiwarka nasiyati bi yadika makwarkwadata tana hannunka madin fiya hukmuka hukuncinka mai zartuwa ne a kaina adlun fiya qada'u kaddarka adalci ce gare ni as'aluka bi kulli ismin huwa laka ina roƙonka da duk wani sunan da yake naka ne sammaita bihi nafsak da ka kira kanka da shi أو أنزلته في كتابك كوكا سوكد شيء أشكل للتافنك أو علمته أحدا من خلقك كوكا سند وني لك أشكل باينك أو استأثرت به في علم الغيب عندك كوكا كأيت دسن سائل منك نغيبي أن تجعل القرآن ربيع قلبي لك سيء القرآن يزما دوسي كودا منا تزوجياتا ونور صدري حسكا لجينا وجلاء حزني كما تفير دا بكين تكينا وذهاب همي وغمي دا تفير دا مواتا دا اينهن دا تفير دا مواتا دا باتش لينا إلا أذهب الله همه وغمه فاتش ألا يتفير مسد دا موسى يتفير مسد باتش لنسا وأبدله مكانه فرحة يتنزى مسا دا فلين تكي أمد دنسا sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah afala nata'allamuhunna yanzu ba ma koyi waɗannan addu'o'i ba qala yace bala imana za ku koya yabbagi liman sami'ahunna an yata'allamuhunna ya kamata ga wanda ya ji su ya koye su to
cikin sharhin da yake yi mana ابن القيم يكتوى والمقصود أن قوله ماض في حكمك عدل في قضاؤك أبن في لي أنا فدر أن النبي صلى الله عليه وسلم أتكن أدو أن تاشي ليتي ماض في حكمك وكنت كم يزرتواني أكينا عدل في قضاؤك قدرك عادل تيشي قليني يتي وانا قبر رد على الطائفتين ردي له ما يدمرت نيتي غا قنجوي بدابيو القدرية قنجر قدرية الذين ينكرون عموم أقضية الله في عبده وانا سكي إنكار غمي ورق الدرر الله غبا وانسا أبا يتشان دمي مغانا أكن وانا قنجيات القدرية نسونا المعتزلة wanda suke korewa Allah subhanahu wataala kaddara cewa ubangiji subhanahu wataala ba shine yake kaddarta ayyukan bayinsa ba ba shi yake kaddara ayyukan bayi ba ba shi yake halittar ayyukan mu ba dan adam shi yake kirkirar aikin sa yayi gaban kansa ba tare da hannun ubangiji a cikin sa ba suna cewa wannan shine adalci tabbatar da cewa dan adam shi yake kirkirar aikin sa da kansa babu hannun ubangiji a ciki suka ce wannan shine zai tabbatar da adalcin Allah wanda duk mun yi dogon karatu akan wannan cewa wannan aqida ta saba wa nassoshi na alqur'ani ta saba wa nassi na hadisi qur'ani yana ya nuna cewa ubangiji subhanahu wataala shine ya kaddara komai inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar fa qadarna fa ni'mal qadirun haka ubangiji ya halicci komai da kaddara babu wani abu da yake faruwa a cikin mulkin Allah ba tare da mashi'ar sa ba duk wani abu da ya faru mai kyau ko mara kyau yana faruwa ne karkashin mashi'ar Allah wannan shine cikar ikon Allah shine cikar kamalar ikon ubangiji subhanahu wataala akan halittunsa Allah yana cewa Allahu khalaqakum wa ma ta'malun Allah shi ya halicce ku shi ya halicci ayyukan da kuke yi don haka dukkan wani aiki da bawaye to yana karkashin halittar ubangiji ko mai kasani halitta ne na ubangiji Allahu khaliqu kulli shay sai Allah shi ne mahaliccin komai da haka duk wani abin da zai shiga karkashin wannan kalma ta ashay to makhluq ne lillahi azza wa jalla halitta ce ta ubangiji saboda haka ubangiji subhanahu wataala shi ya halicce mu shi ya halicci ayyukan mu masu kyau da ayyukan mu marasa kyau duk ubangiji shi ya halicce su amma ya ba mu kowane mashi'a gwargwadon iko na ya zaɓa mai kyau ko mara kyau ubangiji ya horewa kowane ɗan adam wannan mashi'a ɗin amma mashi'ar ɗan adam ba ta gudana sai kuma ƙarƙashin mashi'ar Allah domin cikar mulkinsa ya fi ƙarfin a ce ka yi wani abu ba tare da mashi'arsa ba wama tasha'una illa an yasha Allah ashe kaga ɗan adam yana da mashi'a liman sha'a minkum an yastaqim Allah ya tabbatar wa ɗan adam mashi'a cewa yana yin abin da ya zaɓa ya ga dama amma a ƙarƙashin mashi'ar Allah ma'ana ubangiji shine ya bashi wannan damar in ya ga dama yana iya hana shi amma sai ya hore masa wannan damar ne ya zaɓi abu mai kyau ko mara kyau inna hadaynahu as-sabila imma shakiran wa imma kafura man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur dan haka ya bawa dan adam gwargwadon wannan mashi'ar da take ƙarƙashin mashi'ar ubangiji to ma al-qadariyya al-mu'tazila suna korewa Allah wannan mun sani cewa a hadisin عمر ابن الخطاب ذاك تنبيه النبي صلى الله عليه وسلم جمد إيماني منين إيماني جبريل يمس تنبيه أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره وتؤمن بالقدر خيره وشره كي إيماني لك أدرى ميكي وكوما لكي وميداني كوما لداني شو أنا أبنجي سبحانه وتعالى تكي ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن abinda Allah ya sha ya dan adam bai isa ya farar da shi ba ma asabaka lam yakul li yukhtiaka wa ma akhtaaka lam yakul li yusibaka duk abinda ya same ka da man ba zai kuskure maka ba abinda kuma duk ya kuskure maka to da man ba zai same ka ba hadisin abdullahi dan abbas wa alam anna al ummata law ijtama'at ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allah lak laqad katabahu Allah alayk ولو اجتمعوا على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك بشيء إلا بشيء قد كتبه الله لك رفعت الأقلام وجفت الصحف طور هكا باب وانا أبن دا متى نذار في أباين أسا أكرقش ملك الله سيد مشيئة أسا
amma wannan ba yana kore cewa dan adam yana da tashi mashi'ar da Allah ya hore masa ba yana da damar ya zaba ko ya dama ko ya hagu to shine ibn al-qayyim ana yake cewa fadar annabi sallallahu alaihi wasallam yace madin fi hukmuk hukuncin ka mai zartuwa ne a kaina duk abinda ka hukunta a kaina to sai ya zartu sannan adlun fi qada'uk qaddarat da ka bawansa to adalci ne wama Allahu yuridu zulman lil'ibad ma rabbuka bi zallamin lil'abid inna Allah la yadhlimu an-nasa shay'an walakin an-nasa wala kanu anfusahum yadhlimun saboda haka ubangiji baya zalunci ko mun kankanta saba yayi saboda haka duk abin da ya hukunta wa bawansa to shine tsantsar adalci gare shi shine tsantsar adalci gare shi saboda haka bawa a cikin jinjina wanda yake wa ubangijinsa yayin da yake yin wannan addu'a yake tabbatarwa da Allah subhanahu wataala cikakken ikonsa a cikin kaddararsa sannan kuma duk kaddarar ubangiji ko mai dadi ce ko mara dadi gaba wa adalci ce babu wani abu na zalunci a cikin ta yace to wannan martani ne ga yan kadariya masu korewa Allah kaddara waɗanda suke cewa ayyukan bayi su suke halittar kayansu mun san Imam al-Bukhari yana littafi khalqu af'alil ibad wanda raddi yake yi ga masu wannan da'awa wa yukhrijuna af'alil ibad an kaunaha bi qada'ihi wa qadarihi suke fitar da ayyukan bayi daga kasancewarsa kasancewarsu da hukuncin Allah ne da kaddararsa wa yurduna al-qada'a ila al-amri wan nahyi to in aka ce menene qada menene kaddara sai su ce umarni da hani wato abinda Allah ya umarni da shi da abinda ya hana shi ne hukuncin amma ba halittar ayyukan bayi ba to wannan hadisin yana musu martani hakanan yana martani alal jabriyati alladhina yaquluna kullu maqdurin adl akwai kuma ta ɗayan gefen akwai kuma waɗanda suka zarme wajen wato raba kore wa dan adam duka wani abu na mashi'a cewa dan adam ba shi da wani abu da yake tabukawa a karan kansa ubangiji ya cire masa duk wata mashi'a don haka shi dan adam a gurin su kawai kamar wani abin da ganye ne a inda iska take kadawa don haka duk inda iska ta kada shi nan zai yi saboda haka dan adam a gurin su ba shi da wani abu nashi na kansa suke cewa wannan shi ne zai tabbatar wa da Allah subhanahu wataala cikar kudararsa don haka sai suka zare wa dan adam mashi'a wanda wannan ma in kuka kula karara ta cikaru da ayoyin da muka karanta ayoyin da muka karanta sun tabbatar wa da dan adam da shi'a liman sha'a minkum an yastaqim faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur don haka Allah ya tabbatar da dan adam mashi'a cewa akwai abin da ya bashi na yanci ne ya zaba inna hadaynahu as-sabila imma shakiran wa imma kafura ya tabbatar wa dan adam wannan yancin saboda haka ra'ayin su kwata kwata ya saba da abinda wato da abinda alqur'ani yazo da shi da kuma abinda sunna tazo da shi su a wurin su kullu maqdurin adl duk abinda Allah zai iya yi adalci ne wanda muna ganin ubangiji subhanahu wataala ya kore wa kansa zalunci ya kore wa kansa zalunci ba zai zama abin yabo ba gare shi sai idan zai iya zaluncin bai yi ba baka kore zalunci daga wanda daman ba zai iya zaluncin ba ka ce wani ba azzalimi bane idan ya kasance daman a dabi'ar sa a yadda yake ba mai iya yin zaluncin bane ce anan babu yabo kana yaban wanda zai iya zalunci kuma bai yi ba to shine kake cewa ba azzalimi bane kana nufin adali ne wannan shine sifar yabo amma ka dubi wani itace haka ka ce wannan itacen ba azzalimi bane kaga ka faɗi magana cewa ita ba mahallinta ba saboda me saboda man can ba zai iya yin zaluncin ba to su a gurin su kullu maqdurin adl kuma Allah subhanahu wataala zai iya yin duk abin da yake da iko a kansa ma'ana duk kuma abin da yayi to adalci ne wanda wannan yana nuna cewa a gurin su babu wani abu da Allah ya yabi kansa da shi na korewa kansa yace inni haramtu dhulma ala nafsi dan me zai haramta wa kansa abinda ba zai iya yi ba kamar yace ina haramta wa kaina mustahil abinda ba zan iya yi ba kaga babu yabo a ciki na haramta wa kaina abinda ba zan iya yi ba wannan bai zama yabo ba
na haramtawa kaina abin da zai iya yi amma saboda rashin dacewarsa ba zan yi ba wannan shine yabo saboda haka so a wajen su duka ayoyin da Allah subhanahu wataala ya kore wa kansa zalunci yana kore wa kansa ne abin da ba zai iya yi ba mu kuma a wajen mu ayoyin da yake kore kansa zalunci yana tabbatarwa da kansa adalci ne duk inda Allah ya ce wa ma rabbuka bizallabi lil abid yana tabbatarwa da kansa cikakken adalcin sa ne cewa shi cikakken adali ne wannan shine ma'anar korewa kai zalunci fala yabqa li qawlihi adlun fi qada'uka fa'ida domin idan har suka ce kullu maqdurin alayhi fa huwa adl duk abinda Allah zai iya yi adalci ne to menene ma'anar adlun fi qada'uka ya zama baya da amfani a cikin siyakin hadisin domin fa innal adla indahum kullu ma yumkinu fi'luhu duk abinda zai yi a gurin su shine adalci والظلم هو المحال لذاته ابين دا سكي تشي وزالنتي اكو شيني ابين دا با زيو با سمسم فكانه قال سي زما كمر ان النبي تشي ماض ونافذ في قضاؤك كما يتشي قدرك مي زرتوا تشي مي فاروا تشي اكينا وهذا هو الاول بعينه كاجا عدل في قضاؤك با شيني ماض في حكمك با ماض في حكمك وانن وتا غبا تشي مي تشين غشين كانتا عدل في قضاؤك وانن متغباشي مي تشنغشين كانتا تبتر ودا الله عادلتي تنا نفن كوري والله سبحانه وتعالى ذالنتي وقوله اسالك بكل اسم الى اخره توصل اليه باسمائه كلها دا النبي صلى الله عليه وسلم يجي اسالك بكل اسم الى روقنك دا قوة سونا بكل اسم هو لك دا قوة سونا دا يكي سونانك ني سميت به نفسك da ka kira kanka ka sau ka rada wa kanka wannan sunan aw anzaltahu fi kitabik ko ka saukar da shi a littafinka aw allamtahu ahadan min khalqika ko ka sanar da wani daga cikin bayinka wannan tawassuli ne da sunayen Allah gaba daya ma alima al-abd minha wa ma lam ya'lam sunan da bawa ya sani da wanda bai sani ba dan ya ce bi kulli ismin huwa lak ya nuna cewa a cikin sunayen Allah akwai wanda zai yi mu san su akwai kuma waɗanda ba mu san su ba saboda ka waɗanda muka sani ba su kadai ne sunayen Allah ba kamar yanda wasu suke zato da aka ce inna lillahi 99 asman man ahsaha dakhala aljanna Allah yana da wasu sunaye 99 wanda yake yayin su shiga aljanna sai suka zaci cewa iyaka sunayen Allah su ne waɗannan 99 baya ga su babu wasu sunaye daga cikin su daga wato babu wasu sunaye da Allah yake da su wanda wannan kuskure ne hadisin wannan yana nuna mana cewa yana da sunayen da ya sa wa kansa suna ya rada wa kansa suna da su ya sanar da wasu ya saukar da wasu daga cikin alcikin littafansa ya sanar da wasu daga cikin bayinsa su ne annabawa sannan kuma yake banta da sanin wasu a iliminsa na gaibi wanda babu kuma wanda ya sanar da su sauraka kashkashi uku akwai wanda ya saukar da su a littafansa akwai wanda ya sanar da wasu daga cikin bayinsa su ne annabawa akwai kuma wanda yake banta da sanin su shi kadai a cikin iliminsa na gaibi kaga ashe sunayen Allah la hasra laha ba su da iyaka wanda muka suka zo a cikin alkitabu was sunna suka zo alqur'ani da sunna wadannan su ne wanda ya sanar da ya saukar da su a cikin littafin sa kuma ya sanar da wasu daga cikin bayinsa saura kashin da yake banta da shi a ilimin sa na gaibi wanda bai sanar da kowa ba to saura ka kaga ashe wancan hadisi ba yana nuna takaita sunayen Allah a cikin 99 ba abinda hadisin yake nuna cewa a cikin sunayen sa masu yawa akwai wasu 99 a cikin su wanda duk ya kiyaye su ma'ana ya fahimce su ya zama sun yi tasiri a rayuwarsa to zai yi aikin da zai shigar da shi aljanna shine abin da hadisin yake nunawa yana da wasu sunaye guda 99 wanda duk ya kiyaye su man ahsaha wanda duk ya kiyaye su ya san su ya kiyaye su ya zai kiyaye su ya san ma'anar su kuma ya zanto suna da tasiri a rayuwarsa a cikin ayyukansa na rayuwarsa to duk wanda yayi wannan to lalle zai shiga aljanna duk wanda zai kiyaye ma'anonin sunayen Allah to babu shakka za su yi masa jagoranci zuwa ga aljanna to haka kaga ba yana nuna cewa iyaka sunayensa kenan ba a cikin sunayensa akwai waɗanda
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yasanya wasa walillahi al-asma'ul husna fad'uuhu biha. Allah yana da sunaye mafi kyau. In kun tashi addu'a ku roke shi da waɗannan sunayen. Ka roki Allah da sunansa wannan wasila ce tsani ne daga cikin hanyoyin da ake tsari zuwa ga roƙon Ubangiji da kuma neman karɓawarsa. Wasila ce da ake roƙon Ubangiji da ita. Mutum yana iya yin tawassuli da sunayen Allah wanda shi ne ahabbu abinda Allah ya fi so. Ya kuma yi kira ga cewa bayi su yi tawassuli da sunayensa. Yana da sunaye mafi kyau, ya ce ku roƙe ni da su. قل ادعوا الله او ادعوا الرحمن ايما تدعوا فله الاسماء الحسنى. كرا الله كوك يا الرحمن دو وندا كوي كرا و الله ينادى سوناي ولا نسكي ما فيها كيو. سنن توسلي بالاعمال في توسلي دا اي يكنس على الاعمال الصالحه ككاوان اي كن لي يي اني لشي زوى غنيما وتبقاتر ساغورن الله سبحانه وتعالى. Mutum ya yi sallah, ya yi tawassuli da sallar da ya roƙi Allah, ya yi sadaka, ya yi tawassuli da ita wajen roƙon Allah, ya yi azumi, ya yi tawassuli da shi wajen roƙon Ubangiji. Dukkan wani abu mai kyau da bawa zai yi, duk wani abin da Allah ya yarda da shi, yake son shi in bawa ya yi, yana iya tawassuli da wannan. Annabi yana faɗa a cikin hadisin Imran ibn Husayn, iqra'ul Qur'ana was'alullaha bihi. Karanta Al-Qur'ani ku yi tawassuli da shi wajen roƙon Allah. Karanta Al-Qur'ani ku yi tawassuli da shi wajen roƙon Allah. Fa innahu ya'ti qaumun yaqra'una Al-Qur'ana thumma yas'aluna bihi an-nas. Ko waɗanda za su suna karanta Qur'ani in sun karanta Qur'ani sai kuma su suna roƙon mutane. Mukan ya roƙi Allah sai ya riƙa roƙon mutane da karatunsa na Al-Qur'ani. وانا توسل نبي الاعمال ربنا اننا سمعنا مناديا ينادي للايمان ان امنوا ربكم فامنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا اغا سنجي توسلي دا ايمان يا اوبنجي من جمي كرا ينا ين كرا زوا دا ايماني ينا تشوا كوي ايماني دا اوبنجي تو الله من ي ايماني دون هكا كغافر تامنا من ي ايماني دون هكا كغافر تامنا توسلي نبي الايمان والايمان من جملة الاعمال الصالحة سوراك انا توسلي بالاعمال الصالحة أنا توسلي بدعاء رجل صالح متن نقوي ودا أكا يدتي وا أكا ألاما تشوى متن نسالي أن يما الدعاء سا وأنا تيامنا الدعاء وأنا أيمنا الدعاء وأنا أبو شيما ينا ذكيو صحابي سنة زوى أقول النبي صلى الله عليه وسلم سلوكيشي يا موسى الدعاء دونا سنة يوجونا الدعاء وأنا شيما توسليني دا الدعاء وأنا متن صالحي أكم وتبقاتا waɗannan su ne hanyoyin tawassuli. To shi ne a nan Ibn al-Qayyim yake cewa to wannan hadisin ya ƙunshi mafi soyuwar hanya ta tawassuli da bawa zai yi zuwa ga Ubangijinsa. Ya ce wa hadhihi ahabbul wasa'ili ilayhi fa innaha wasilatun bi sifatihi wa af'alihi allati hiya madlulu asma'ihi. Shi ne tawassuli da sifofinsa da ayyukansa waɗanda sunayensa suke nunawa. Ayyukan Ubangiji, sunayen Ubangiji suna nuna ayyukansa ne. Ar-Rahim yana nuna aikin Ubangiji na rahama. Al-Qadir yana nuna ƙudurar Ubangiji. Al-Azim yana nuna azama Allah. Ar-Razzaq yana nuna Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi yarzuqu ibadahu. Saboda duk wani suna yana nuna wani aiki ne da Ubangiji yake yi wa bayansa. Saboda tawassuli da wannan ɗaya ne cikin hanyoyin da bawa zai riƙo da shi wajen neman buƙatarsa a gurin Allah. وقوله أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري. الربيع المطر الذي يحيي الأرض. شبه القرآن به لحياة القلوب به. سنة النبي يتي أن تجعل القرآن ربيع قلبي. وأنا شيني أبين يكي توسلي زوى الله سبحانه وتعالى دا سونا ينسى وبنجي يمسى. شيني يسني القرآن يزما شيني da manar zuciyarsa shine danshin zuciyarsa dausayin zuciyarsa. Ar-Rabi shine al-matar kamar wannan lokacin da muke ciki lokacin saukar ruwan sama dan adam yana buƙata ƙasa tana buƙata duk wani abu mai rai yana buƙatar irin wannan lokaci da ruwan sama zai sauka shuke-shuke su fito a samu amfanin gona a samu abinci a samu abin sha
saka wani lokaci ne dan adam yake fatan zuwan sa ko yaushe yake kuma raya kasa bayan mutuwarta to anan annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kwatanta alqur'ani dangane da zuciya kamar da mana ce dangane da kasa yadda ruwan sama yake sauka a kasa bayan ta bushe sannan ya raya ta ta fitar da tsirranta masu ban sha'awa waɗanda dan adam suke dan adam ke bukatuwa zuwa gare su haka nan dabbobi suke bukatuwa zuwa gare su sannan a samar da abin da za a sha a shayar da abin da ake da dabbobi da sauran abin nan sauran ababen halitta ke to haka alqur'ani shi ma yake a zuciya shi ne yake sa zuciya ita ma ta rayu alqur'ani shi yake raya zuciya kamar yadda kasa abin nan ruwa yake raya kasa haka alqur'ani yake raya zuciya babu abin da yake rayuwa a bayan kasa ba tare da ruwa ba waja'alna minal ma'i kulli shay'in hayy kowane abu mai rai ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya shi daga ruwa ruwa madda ce wani sinadari ne da kowane abu mai rai yake bukatar sa to haka nan kowace zuciya ba za ta zama rayayyen zuciya ba sai ta ta'allaka da alqur'ani sai ta bi karantarwa alqur'ani sai ta yi aiki da shiriyar alqur'ani sannan za ta zama rayayya to haka yana roƙon ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya alqur'ani shine damanar zuciyarsa wanda za ta zama zuciyar shi ta rayu da wannan وكذلك شبهه بالمطر وجمع بين الماء الذي تحصل به الحياة يوهيتي ونور صدري ده حسكن كما كرجينا فسنع القرآن يزما شيني دا من الرزوتي أتا شيني كما حسكن كرجينا يوهيتي وكذلك شبهه الله بالمطر كما يندى النبي صلى الله عليه وسلم يقتنت واتو القرآن دلوا سما ya kwatanta shi da haske haka nan shi ma alqur'ani kamar yadda sunna ta zo da wannan haka nan ita shi ma alqur'ani yazo Allah ya kwatanta alqur'ani a cikin alqur'ani da ruwa da ruwan sama wajama'a bainal ma'i alladhi tahsulu bihi alhayat wan nur alladhi tahsulu bihi alidha'atu wal ishraq ya hada tsakanin ruwa wanda da shi rayuwa take samuwa da kuma haske wanda da shi ne ake samun haskakawa sai an samu abu mai haske sannan a samu hasken in ba a samu abu mai haske ba to ba za a samu haskaka wanda ake bukata ba to yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya hada su anan a cikin wannan hadisi arabe wanda yana nufin almatar sannan an-nur haske suka zama duk a tare to haka alqur'ani a gurare daban-daban Allah subhanahu wataala ya hada waɗannan misalan guda biyu misalin ruwa da kuma misali na haske shine ya kawo ayoyi daga cikin ayoyin da suka zo alqur'ani da irin wannan siga ce kama jama'a bainahuma subhanahu fi qawlihi kamar yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya hada su a fadar sa anzala minas sama'i ma'an fasalat awdiyatun biqadariha fahtamala as-sailu zabadan rabiya wa mimma yuqiduna alayhi fi an-nari tigha'a hilyatin aw mata'in zabadun mithluh kadhalika yadribu Allahu al-haqqa والباطل فاما الزبد فيذهب جفاء واما ما ينفع الناس فيمكث في الارض كذلك يضرب الله الامثال وبنجي yake cewa anzala min as-sama'i ma'an ya saukar da ruwa daga sama fasalat awdiyatun biqadariha sai magudanai suka gudana daidai gurgudan su suka gudana suka kwarara daidai gurgudan su fahtamala as-sailu zabadan rabiya sai ruwan mai kwararowa ya dauko wata kumfa a saman sa wa mimma yuqiduna alayhi fi an-nar ibtigha'a hilyatin aw mata'in zabadun mithlu haka nan akwai wata kumfar kwatankwacinta daga abin da suke narkawa a wuta da kuma abin da suke kerawa dan neman ado ko dan kera abin ado ko dan kera abin jin dadi anan ubangiji subhanahu wata'ala ya bada misalai guda biyu ɗaya da ruwa ɗaya kuma da wuta ruwa wanda shine maddatul hayat wanda shine abubuwa suke rayuwa sannan da wuta wanda ita take bada haske ubangiji ya kwatanta gaskiya da ƙarya da waɗannan abubuwa guda biyu yace shi ya saukar da ruwa ma mako mai yawa wanda ya gudana ya cika wato
ya cika magudanan ruwa wato abin nan al'audiya menene ko zazzabai ya cika su da ruwa fal sannan ruwan ya ci gaba da kwarara yana dauke da kumfa a saman sa saboda tafiya sa da yake da karfi yana tafiya tare da kumfa wannan ruwan zai ci gaba da zama a bayan ƙasa a ci gaba da amfani da shi yayin da ita kuma wannan kumfar da zarar ruwan ya lafa za ta bace za a neme ta a rasa amma ruwan zai ci gaba da zama a samu abin da za a sha a shayar da shuke-shuke a shayar da dabbobi dan adam ya sha ya rayu haka nan yayi kwatance da wuta wacce za a sanya wato ma'adanan da aka tono a ƙasa ko tama wanda za a sa a ciki domin a fitar da dukkan wani datti da yake jikin waɗannan ma'adanai lokacin da wutar take ci za ta rika abin kuma yake narkewa zai rika fitar da wata kumfa a yayin da wutar ta lafa ko aka kashe ta kumfar za ta tafi amma narkakken wannan ma'adani zai ci gaba da wanzuwa wanda shine zai yi amfani to haka gaskiya take da ƙarya ita gaskiya ita ce wacce take wanzuwa bayan kuma ita ƙarya yadda za ta taso fu wani lokaci ta rika ba da sha'awa kamar yayin da kumfa ta taso ta yi sama ga ta fara kal za ta rika jan hankali amma cikin dan kankanin lokaci kuma za ka neme ta ka rasa ta kauta gushe to haka ƙarya take amma ita gaskiya za ta ci gaba da wanzuwa komai dadewa ba za ta gushe ba to shine ubangiji ya yi misalai guda biyu ɗaya da ruwa ɗaya kuma da wuta da abinda ruwan yake zuwa da shi na kumfa da abinda wutar yayin da ake kona tama ko kuma ake narka wasu ma'adanai take fitar da kumfa wanda kumfan nan take dauke da dattin abin da yake jikin wannan ma'adanai to sauran abubuwan da wannan ruwan shi zai yi amfani haka nan wannan narkakken tama ko ma'adanai su zai amfani yayin da kumfar kuma ba wani amfani da za ta yi wa mutum sannan kuma za ta zo ta gushe to a shahid anan shine yadda Allah ya hada al-ma da kuma an-nur wannan madda ce sanadari ne na rayuwa shine ruwa wannan kuma madda ce sanadari ne na haskakawa wanda shi yake bada haske yasa yace kazalika yadribu Allahu al-haqqa wal-batil haka Allah yake misalin ƙarya da gaskiya gaskiya da ƙarya fa amma az-zabadu fa yadhhabu jufa'an amma kumfa sai ta tafi ta bi iska wa amma ma yanfa'u an-nas fa yamkuthu fil ard amma abinda zai amfanar da mutane to shi zai ci gaba da zama akan ƙasa كذلك يضرب الله الأمثال هكا الله يكي بعد مثالي هكا نأتكين سورة البقرة وبنجي يا هكا مثالاً قدابيو شي مثالهم أنا مغانا أكم منافقي مثالهم كمثال الذي استوقد نارا فلما أضعت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون سنة نقبال سيسا كتوا أو كسيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين kaga anan an hada misalan guda biyu misalin farko wanda ya wahala wajen hura wuta sai da ta haskaka daura da shi yana farin ciki ya samu haske sai Allah ya tafiyar da hasken ya dawo cikin duhu dulin baya ganin komai sai kuma ya sake kawo misali da ruwa aw ka sayyibin minas sama ko kuma wani mamako daga sama daga girgije أو كسيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يرى أكير الدفي يرى أكير الثاوى دوالكية يجعلون أصابعهم في أذانهم سنة سيئات أنسوا أتشكين كنو أنسوا من السوائق يسبوا لك آران ثاوى دتسكيجي حذر الموت دنقود المتوى والله محيط بالكافرين هكا نم أبنجي سبحانه وتعالى يا حق وانا مثال أسورة النور آية تفرقوا إن الله تي الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية كاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور والله بكل شيء عليم يهدي الله لنوره من يشاء والله وكذا أنا أبنجي سبحانه وتعالى يا مثالي لحسكي
الله نور السماوات والأرض الله شيني حسكن سمي لكسا وألا حسكن سمي لكسني مثال نوره مثالا حسكنسا بمثالا حسكنسا أجيكن زوجي المؤمني كمشكات فيها مصباح كما الكوكي ليه وديك ده فتلة أجيكي المصباح في زجاجة ونم فتلة الكومة تنا أجيكي ونكارو الزجاجة كأنها كوكب دري ita kuma wannan karau din kamar wani tauraro ne mai haske na lu'lu'u mai haske yuqadu bi shajaratin mubarakatin zaituna ana kunna shi daga wata bishiya daga man wata bishiya mai albarka wato zaitun la sharqiyatin ba wadda take a mahudan rana ba wala gharbiyatin ba a mafadan rana ba yakadu zaituha yudhi wato manta kai wato iris shi kansa ya kama da haske walau lam tamsas sunar ko da wuta ba ta taba shi ba man da take fitarwa kai shi kansa saura iris ya rika haskakawa ko da ma ba a sa masa wuta ba nurun ala nur haske akan haske to kaga nan an yi misali da haske misalin imani a zuciyar mu'mini sai kuma a gaba Allah subhanahu wataala sai kawo misali kuma da ruwa alam tara anna Allah yuzzi sahaban ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء من عباده ويصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء يكاد سنا برقه يذهب بالابصار وبنجي يكاو عندهم مثال نا نتشيوا اشي باكا غنم وبنجي كشيني يكي كورو دا جزاجزاي يجزي سحابا ثم يؤلف بينه سنة يحدث كان كامل ثم يجعله ركاما سيدا سيدا ولا كوني فترى الودق يخرج من خلاله سيكا قروا سمعنا فتوى لك كان كامل وينزل من السماء من جبال فيها من برد يسوكا لكسا كسي وتكسكو كسكو نا أينهن كنقرا لك سما فيصيب به من يشاء ya samu wanda ya ga dama da shi wa yasrifu amman yasha ya kautar da shi daga wanda ya ga dama ya kadu sana barqihi yadhhabu bil absar kusan iris hasken sa hasken walqiyar sa ya ainihin bice idanu to kaga anan misali kuma akai da ruwa bayan da farko an yi misali da haske sai kuma akai misali da ruwa to irin wannan yana nan a cikin alqur'ani kamar yanda ibnu al-qayyim ya kawo shi hatta a cikin littafin sa ilamul muwaqqi'in ya yi bayanin sa sosai to shine yake cewa fatadammana ad-du'a'u an yuhya qalbahu bi rabi'il qur'an wa an yunawwira bihi sadrahu fatajtami'a lahu al-hayatu wan-nur wannan addu'ar sai ta zanto ta kunshi roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya raya masa zuciyarsa da ainihin ruwan sama ko ruwa na alqur'ani ko damina ta alqur'ani wa an yunawwira bihi sadrahu kuma ya haskaka masa kirjinsa fatajtami'a lahu alhayatu wan-nur sai zanto ya samu rayuwa kuma ya samu haske sai ya zama mai rai ne kuma rayayyen da yake tafiya a cikin haske yayin da zuciyarsa ta rayu da alqur'ani Ubangiji ya sanya alqur'ani kuma yana haskaka masa gabansa sai ya zanto rayayye ne kuma yana tafiya cikin gurin da yake mai haske saboda haka kaga baya fargabar wani hadari ko wani abu da zai ci karo da shi ya fadi ko ya taka ya cutar da shi saboda yana ganin gabansa tar da shiriyar alqur'ani shine Allah yake cewa aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها شيء أو من كان ميتا ينزوان ليكي متتشي فأحييناه سيبك رايشي وجعلنا له نورا مكسا مسا ونحسكي يمشي به في الناس ليكي تفيا لشي تكين متاني كمن مثله في الظلمات ليس مكمروا لمثال سينا تكين دفيني ليس بخارج منها بازي تأفتوا ولك تكين سبا بذا صدما إيبا wannan da kafiri ne yana fagamniya bai san inda ya sa gaba ba bai san wani far samuwarsa a bayan ƙasa ba Allah sai ya shirye shi ya kinsa masa imani a zuciyarsa
sai ya dawo mutum rayayye don kafiri matacce ne kafiri matacce ne mai imani shine rayayye saboda awa man kana maitan ai awa man kana kafiran wanda ya kasance matacce shine kafiri bai san Allah ba bai san ubangijinsa ba fa ahyaynahu sai muka raya shi yayin da ya karbi kalmar shahada ya zama musulmi to ya zama rayayye yanzu ya zama cikakken mai rai وجعلنا له نورا يمشي به في الناس انا بكسا مسا حسكن da yake tafiya da shi cikin mutane hasken shari'a ta alqur'ani muka sa masa wannan haske yana tafiya da shi cikin mutane saboda ka ya san abin da yake daidai ya san abin da ba daidai ba ya san inda ya kamata ya bi ya san inda bai kamata ya bi ba ya san mai kyau ya san mara kyau saboda ka cikin haske yake tafiya tar idan sa abude wannan shine mumini da ya san shiriyar alqur'ani ya san abin da alqur'ani yake dauke da shi kawai ka babu wanda ya fi shi wayewar kai babu wani wayayye kamar muminin da ya san alqur'ani ya san abin da alqur'ani ya zo da shi duk irin abin da mutum zai koya na ilimi matukar bai san addininsa ba bai san Allah bai san addininsa ba to wannan ba gidaje ne duk da yake jin kansa wayayye to ba gidaje ne bai san komai ba don bai san inda yake sa kafarsa ba zai jefa kansa cikin hadari bai sani ba ita wasu surutan banza yana da tan abin kirki yake yi kuma da shirme ne yake yi saboda ka wanda ya san Allah ya sanya imani a zuciyarsa sannan kuma ya samu shiriya inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam ya samu shiriya ta alqurani zalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin ya samu shiriya to shike shine wanda yake tafiya cikin haske shine mai rai kuma shine yake tafiya kansa a waye idansa a buɗe tar babu wani abu da zai shige masa lungu ko ya shige masa loku zai zama yana rayuwa da rayuwar da Ubangiji subhanahu wataala ya sanya a zuciyarsa sannan kuma yana da basira da hasken imaninsa rayuwa da rayuwar da Allah ya sanya a zuciyarsa rayuwa alqur'ani kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم وبنجي يسجع القرآن يزم حسكي روحا يزم روحي روحي أنسنت وباب ولي قنجي كي نتكي زمارا يجا باب روحي أجكنت زارا كذار روحي أجكنت تازم تتشي تو القرآن يشيني روحي رايوات أن أنا إن باب القرآن توم تتشيني روحا من امرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الايمان كافر القران بك سميني للتافي با سميني ايماني با ولكن جعلناه نورا سيدي من سنيا شي حسكيني صدق القران حسكيني تمشيني مالا يجي ولما كان الصدر اوسع من القلب كسنتي ورجي يا فزوتي يا فادي اذا تفزوتي اتشكي ارجنتك كان النور الحاصل له يسري منه الى القلب to duk hasken da ya cika kirji to zai shiga har cikin zuciya in ya cika kirjin mumini to zai shiga har zuciyarsa لانه قد حصل لما هو اوسع منه saboda hasken ya samu ga abin da yafi zuciya yalwa shine kirji shine yasa yace wa nura sadri ولما كانت حياه البدن والجوارح كلها بحياه القلب kasancewar rayuwar gangan jiki da gaɓoɓi dukanta ta ta'allaka da rayuwar zuciya idan zuciya ta zanto babu rai a tare da ita to duka gangan jiki da gaɓoɓi su ma sun mutu idan zuciya ta rayu to duka jiki shi ma ya rayu inna fil qalbi mudgha idha salaha salaha al jasad kullu wa idha fasadat fasada al jasad kullu ala wa al qalb zuciya ita ce take raba dukkan wani abu na alheri ko na sharri a jikin sauran gaɓoɓi na ɗan adam in tana da rai ta raba abu mai rayuwa na rayuwa in ko matacciya ce ta saki abubuwan da suke na mutuwa ne to yace tasri alhayatu minhu ila sadri thumma ila aljawarih wannan rayuwar za ta yuna su har zuwa kirji sannan zuwa gaɓoɓi sa'al alhayata lahu birrabi' alladhi huwa maddatuha saboda haka sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya roki rayuwa ga wannan zuciya bin rabi'i da ruwan sama alladhi huwa maddatuha wanda shine sinadarin rayuwarta
kamar yadda kasa ba za ta rayu ba sai da ruwa, in aka rasa ruwa to ba za a samu amfanin gona ba, to haka nan zuciya in ta rasa alkur'ani ba za ta rayu ba. Saboda haka alkur'ani shine komai ga ɗan adam. In ɗan adam yana son ya yi kyakkyawar rayuwa, ya tafi cikin aminci da zaman lafiya tsakaninsa da Allah da tsakaninsa da junansa, to ya riƙe alkur'ani. Da zarar aka yi nesa da alkur'ani to an shiga matsaltsalu iri-iri, ba kuma za a sake rabuwa da waɗannan matsaltsalu ba sai an dawo alkur'ani. Ƙasƙanci da wulaƙanci da wahala ba za su rabu da ɗan adam ba matuƙar ya saki alkur'ani. Abinda yanzu duk duniya take fama da shi kenan, saboda an saki alkur'ani, saboda haka ake ta rayuwa wacce take irin ta dabbobi. Zalunci ya yi yawa, rashin gaskiya ya yi yawa, rashin amana ta yi yawa. Kana da shi, ba ka da kwanciyar hankali, kana cikin tsoro, kana cikin fargaba. Saboda haka samun wani abu na duniya ba shi zai fitar da kai daga cikin damuwa ba. Abinda zai fitar da kai daga cikin damuwa shi ne komawa ga Allah. Sai ce idza tabayatum bil ayn wa akhadtum bi aznab al baqr wa radithum biz zar'i wa taraktum al jihad fi sabilillah sallallahu alaykum dhullan la yanzu'u ankum hatta tarji'u ila dinikum Annabi sallallahu alaihi wasallam yace idza tabayatum bil ayn, inda ku karka ciniki da za ku yi dabara ku ci riba amma ta hanyar da wayo. Wa radithum biz zar'i, kuka koma kawai harkar noma ce a gabanku, ma'ana duniya kawai, ya za ku tara dukiya, za ku samu duniya. Wa akhadtum bi aznabil baqar, da kiwo da noma shi ne kawai a gabanku. Wannan ibara ce ana nufin komawa wajen neman tara duniya, ko ta hanyar kiwo, ko ta hanyar shuka, ko ta hanyar kasuwanci, duk wata hanya ma, ya zamana kawai tunaninku abinda za ku ci ku sha shi ne a gabanku. Wanda yanzu kusan tunanin da aka mayar da tunanin ɗan adam kenan, ci da sha. Baya tunanin abin da zai wanke masa zuciyarsa, baya tunanin abin da zai tsarkake zuciyarsa, ya kyautata alaƙarsa da Ubangijinsa, ya gina lahirarsa. An cire masa tunanin wannan, sai tunanin madda, me zai ci, me zai sha, yunwa, ƙishirwa, waye shi ne kawai gabansa. To Annabi ya ce Allah zai saukar muku da ƙasƙanci, za ku ta rayuwa a ƙasƙanci, ba kuma zai ɗauke muku wannan ƙasƙancin ba sai kun da addinin. Wannan shi ne kawai maganin. Annabi ya ce ba zai ɗauke muku ba, hatta ta'udu ila dinikum, hatta tarji'u ila dinikum, sai kun koma ga addinin. Saboda haka Annabi ya faɗi cutar, ya faɗi asbabinta, sababban da za su kawo cutar, sannan ya faɗi maganinta. Ga cutar nan shi ne ƙasƙanci da ake rayuwa a cikinsa. Ga abin da suka jawo ƙasƙanci shi ne barin Allah, mutane su koma tunaninsu kawai duniya, kawai ita ce a gabansu, a kan duniya ba abin da ba za su iya yi ba. Maganin wannan ƙasƙancin da wannan wulaƙancin, hatta ta'udu ila dinikum, har sai kun koma ga addininku. Saboda haka cutar sananniya ce, ba sai ka fito ka faɗa ba, kowa yana ji a jikinsa. Saboda haka cutar kowa ya san da ita. Me ya jawo cutar shi ne wataƙila ba a iya ganewa ba har yanzu. Me zai magance cutar shi ne har yanzu wataƙila wasu ba su gane ba. Saboda haka Alƙur'ani shi ne kaɗai bin koyarwarsa za ta sa mutane su nutsu, su fahimci alƙiblarsu, su san inda suka sa gaba. Shi yasa har koyaushe muke kira ga gwamnatoci da suke tsara programs na ba wa matasa training akan sana'o'i. Za ka ji ana ta yawan samar da hanyoyin da za a samu sana'o'i, koyar da yara wasu dabaru na neman abinci. Muke kira gare su cewa su haɗa wannan da tarbiyya, musamman tarbiyya imaniya, inda duk za a je a yi wa matasa training, to a samu malamai kuma da za su sa musu karatu, suna training kuma ana karantar da su, su fito da kyawar tarbiyya. Amma in ba haka ba, sai ku gama training ɗin su, in sun tashi duk su sace kaya su gudu da su. Abin da yake faruwa kenan, ka gama ba shi training ɗin ya je ya sata.
ka hada kudi ka bashi da kayan aiki zai sayar ya sha kwaya saboda baka raba shi da baka gyara masa zuciya ba to abinda har yanzu ba su fahimci cewa wannan dan ka bawa kawai matasa training na neman duniya amma baka gyara masa zuciya ba to ba inda zaka ba wani canji da zaka samu saboda ka duk sanda za a samar da wannan wadannan gurare gurbin cire to a samar kuma da wani kunshi a ciki na tarbiya akwai lokacin da za su je su koyi skills din da ake so a koya musu akwai kuma lokacin da za su zauna malami ya musu karatu to a haka sai a fitar da dan adam mai amfani mai ma'ana idan an yi haka to za mu ga canji yana ta samuwa amma in ba haka aka yi ba to za a yi ta fama ne karshe ba za a samu abin da ake so ba lokaci yayi za mu tsaya anan abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada abinda muka yi na kuskure ubangiji ya yafe mana wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh